Hello, Latifa. Gida. Surprise, kuma? Wani irin surprise? To Allah ya kai mu goben, insha Allahu zan zo. To, na gode. Wato, Latifa, a rayuwata ban taɓa haɗuwa da mutum irin ki ba. Kai kuwa me yasa ka faɗi haka? Abin da nake nufi shine, ke ce mace ta biyu wadda take da muhimmanci a cikin rayuwata. Don gaskiya ba ni da bakin da zan iya miki godiya akan alkhairin da kika yi mini da mutunci da kyautatawa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ka damu, Alyosha. A jikina nake jin kai alkhairi ne a gare ni. Ka ga ko don na taimaka maka bai zama illa a gare ni ba. Kuma zancen miliyan 5 ba wai ina nufin in ka gama amfani da su ka dawo min da su ba ne. A'a, na baka da kuɗin. Garibar duniya da layira. Ban fahimci kin mallaka min su ba. Na baka su duniya da layira kyauta. Gaskiya, Latifa, kyautatawarki ta yi yawa. Na gode. Allah ya saka miki da gidan aljanna. Amin. Sannan kuma ina so ka ɗan rufe idanka kaɗan. Za a iya nuna ka? Za ki samu. Buɗe. Na yi makullin mota ne. Haka ne. Nawa. Yes. Latifa, wannan abubuwan ai sun yawa. Kaka da bai yawa ba. Idan yana maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya baka sa'a sana'an da kake. Gaskiya, Latifa, bayan Zainab ba ni da kamar ki. Kiluku da kai suke da tunsini, da kake ba zan kwa.
zuciya ta bar tereri muna. Sai dai magana fa da kazo da shi na Zainab. Nayi farin ciki kwarai da gaske. Amma fa kakka manta mareni ya ce kuma yar hukoci a wurin mu. Abin da yazo da shi ai mu kamata mu kulla ba sai yazo mana da shi ba. Sai dai ka sani yarinya mareni ya ce. Sai dai ba zan yi yarinya dole ba tunda kowa ya san halin da take ciki. Kwarai haka ne domin ta kullafa ranta akan Bashir. To dama ni ma dai na sanar da ku ne ba ina nufin ne mata dole bane so nake in tuntube ta in har ta amince to in ko ba ta amince ba sai in ta mata addu'a a matsayin na dan uwanta gaskiya ne amma ya kamata ka jarraba ka gani in Allah ya sa ta amince mu mun fi kowa san haka Allah ya tabbatar da alkhairi Allah ya zama ma dai ma dai zan ci gaba Allah ya kalbarka. Ga gari muke sa albarka a cikin mata. Dama haka Allah yake ikon sa. Ni na yade da fahimtar duk inda tsanani yayi yawa to akwai sauki na tare da shi. Wannan gaskiya ne. Kuma dama ita rayuwa da yake gani kamar kwai ne. Baka san abin da yake cikin ta ba. Har sai ka fasa. To gaskiya mu kam arziki ne a cikin namu ba. A'a, bai kamata ki faɗa haka ba. Sai lokacin da aka tara al'umma aka shafa fatiyar auren mu. Ka ji shi? Kamar ya fi ni damuwa da lamarin. Haba wa Zainabin Yusha. Ai ko duba fuskokin mu akai. Sai an ga rubutacciyar damuwa a fuskata fiye da kake. Haka dai ka faɗa. Kuma haka abin ya ciki kyawar Zainabin Yusha. Thank you.
suya da na ba mu bi cikuna cikin sanda sanda da zai fara ce na ba mu Latifa nace ina za mu bi Aliyusha Aliyusha sai Mustafa ga hanyar da za Sanuku da zuwa. Sanuku. To dala ku yi hakuri yana su fitowa yanzu insha Allah. Ku yi hakuri insha Allah yanzu zai fito. Eh ku yi hakuri. Eh ku yi hakuri amma gaskiya ba zai samu damar yin hira ba amma dai zai fito. To ba da kuma saboda ba lokaci. To ka sha. Assalamu alaikum. Lafiya lau. To mai gida waɗannan dai masoyanka ne sun zo ne da niyyar su yi hoto da kai kuma su kai sa da kai waɗannan kuma ƴan jarida ne sun zo sun same ni suna so su ganka amma na gaya musu cewar ba za su samu damar hira da kai ba sai dai a gaisa wannan kuma baƙo ne ya zo daga ƙasar Nijar ya ce yana so ya zo ya karɓi lambar wayarka ya kuma yi gaisuwa amma na ce mai ba zan ba shi nan ba To sannan wayannan ma duk da ka gani duk dan kai suka zo gurin nan sannan a waje ma akwai wasu da yawa amma na fuskanci wayannan su ne masu nutsuwa da hankali shi yasa su nace su shi to ba dan ma zaka iya bashi dan mata ba to duk da dai ina voicing ne ba lokaci da yawa to ba zan yi ba dai Ira gaskiya yanzu bai kamata a ce kai tsaye. Na ma gaya mai. Ku tsaya mana. Me haka. Aliyusha, wataƙila ina jin daɗin sunan shi. Kuriya san nake jin daɗi. Kai, shi nake so gaba ɗaya. Kaya zan yi ne. Faɗa mishi ne. Yin hakan yana da matuƙar wuya a gare ni. Babu wata hanya? Babu. To shi ba zai fahimta ba wannan kuma idan kin yi sa'a mun yi sa'a ba zai fahimta ba me dan Allah ki taimaka mu ina san Aliyusha kamar raina na rasa yanda zan yi ke ce kamata ki taimaki kanki da kanki addu'a kaɗai zan miki uwa ta Allah ya baki Aliyusha Me ne kuka kuma? Kun ne ne ma ban san dalilin ba. Ka san Bahaushe ya ce komai ya farko zai kashe. Allah hakika na sha wahala a harkar waƙa. Kunci na sha wahala matuƙa akan wannan masana'anta. Amma yanzu ga sha biya zo kashe. Waga ta zame min uwa kuma ta zame min uwa a yanzu haka da waga nake takama da ita nake cin abinci in sa sutura in yi dukkanin hidimar da nake so na yi a rayuwata kuma da ita nake taimakon waɗanda suke neman taimako a gurina Mallam Bashir Aliyusha ko akwai wani sabon albon da kake ƙara shiryawa masoyanka don kallo ko kuma sauraro eh tabbas ina da sabon albon da nake ƙoƙarin kammala shi yanzu kuma nan ba da daɗewa ba insha Allah zan gabatarwa da masoyana da shi
sunan wannan album din shine Kukan Kurciya. Insha Allah zai fito kasuwa nan ba da dadewa ba. To kun ji masu kallon mu da masu sauraron mu, akwai sabon waka da masoyin ku wato Bashir Alhishi yake shirya mai suna Kukan Kurciya Jawabi. Mai hankali yake gane abin da take nufi. To Malam Bashir, daga lokacin da ka bar gidan mu shekarun baya zuwa yanzu, ka san kowane lokaci akwai ci gaba da ake samu a rayuwa. Da muna tare da gidan radio din yanzu kuma ka hada da television da radio. To kai ma na san akwai wasu nasarori da ka samu ko ci gaba tunda a yanzu mai da kwanciyar lokacin zuwa yanzu kokokin ka sun kara amsuwa. Ko akwai me zaka ce musu yanka dangane da yadda suka rike wakokinka suke sauraro suke kuma ci? To da farko dai ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala da ya ɗaukaka ni kuma ya bani damar yin waka kuma ya bani basira yin waka. Na biyu kuma ina miƙa godiya ta ga dukkanin masoyana da suke sayan waƙoƙina na sauraro da kuma na kallo. Amma akwai wanda ya kamata in yi mata godiya ta musamman, wadda ta taimake ni a lokacin da nake neman taimako. Ta taimake ni a lokacin da babu wanda zai iya taimaka min. Ita ce Latifa Ismail. Ina miƙa dubban gaisuwa a gare ki idan kina kallo kuma kina saurare. To, me ka tambaye ni? Nace menene tsakaninki da mawaki Alyosha? Ba komai, sai mutunci da kulawa. Ni ban ji sautin mutunci da kulawa ba. Sautin soyayya da shakuwa nake ji. Mustafa, kada ka yaudare kanka. Babu komai tsakanani da shi. Akwai na? Inga yanzu idan Allah ya kai mu gobe zan shiga Abuja ƙarshen album ɗina. Daga can kuma zan shiga Jos wani show da aka gayyace ni, an riga mu an biya ni. Sannan daga can kuma zan tafi Lagos MTV Award. Shi ma sun yi nominating ɗina. Sannan daga nan kuma zan sake dawowa Abuja discussing ɗin wani talla na wani company da suka neme ni. Daga can kuma sai in dawo nan gida. Lallai ku kam kuna shan fama. To ya za a yi? Ai abubuwan ne kin ga, da ai zaman banzan ake, ba wani aikin ne yanzu kuma ya samu. Hello, Latifa, ina gajiya. Lafiya ƙalau. Don Allah ina son ganin ka yanzu nan don Allah. Yanzu kuma? Eh. Ina fatan dai lafiya. Lafiya lau, ba komai. Kai dai kawai ka zo. To shi kenan. Dan ban lokaci kaɗan, insha Allah zan ƙara su. To shi kenan, sai ka zo. Thank you. Zainab, ba zan je studio daga can kuma zan je wajen Latifa tana son gani na. Alyosha, ni ban gane yawan gayyatarka da wannan yarinyar ke yi ba. Zainab kenan, kishi kuma mallan mata. Me yasa kowane lokaci ke kokarin zage wani tsakani? Akwai wahala ba? Me kake nufi da maganar ka? Abin da nake nufi shine, bana so ki rika sa hukunta a cikin zuciyarki cewa a cikin duniyar nan kaf akwai wata mace zata iya rabawa da ke. Tamshi kenan, Allah ya kiyaye hanya. Kin yarda da ni? Thank you.
soyayya da shakuwa da kowa ai ba bai dadi Zainab mai soyayya auren ki nake zumudi zo a gaza zo tausaya Zainab dawo ni ke je nake zumai Rashin ki zai sanya idani ya haye Inna da saki wai idani zan saka raina dawo Ganin kai na so ba ni so a ce kai na so mai Bento kui jinsa ahadona Goban ki nazo Nasani ki nabi tarbanina Zannu na pazo Danna birgya parin chikina Dukam batuna Vai wachana ki dahi daraya Ganin ki zai sanya Parin chiki arena Dao So dai soyuwa a gaban ki dai ajewa bar kula da masu adawa wasu zo ka nuna dagawa karki sani din baga shewa ko ne yau zibewa Yanzu ni dake babu mai iya gane kanmu Yanzu ni dake babu mai iya gane kanmu Masalan wata juna babu mai iya faraba Sahiba ta ke ce ki ka zama radina Shakuwa da so sai na di ya Dama
Dama. Dama. Latifa. Dama. Faɗi buƙatar ki ko menene? Babu abin da zaki nema aure na. Ki kasa samu. Dama. Dama. Latifa. Akwai matsala ne? Dan Allah ki magana. Ina ganki wani iri ne. Dama ina son ka kai ni studion ku ne in je in ga inda kuke yin waka. Latifa kenan. Yanzu duk wannan ita ce damuwar dama kike ta janjani? To in dai yadda ake waka ne. Ko yanzu idan kin shirya, zo mu tafi kanki studion miki ga yadda muke yin wako. Na ko da barin ta shirya. To je ki shirya ina gida. Gaskiya Zainab na kasa gane kanki kwana biyu. Ko akwai laifin da na miki ne amma baki sauki sanar da ni. Zainab magana nake baki ce kuma ba. Ya kamata ki faɗi wani abu. To menene amfanin magana inda ba ta da amfani? Menene kuma amfanin magana inda ba ta da tasiri? Ban fahimce ki ba. Dama ban faɗa don ka fahimta ba. Na faɗa ne kawai don ka ji. Allah ya baki haƙuri. Amin. Kuma shi haƙuri ai kaya ne. Sannan kuma da ta mutu sadakan nawa ka bayar. To shikenan. Na ga alamar yau kin hausa ma sosai. Ina gani ya kamata mu baki ki dan samu lokaci. Wataƙila idan kika sako na fahimci juna. Ina da baki a studio da suka zo daga Zamfara. Zan je in gansu dan muna da business da zamu discuss da su. Sai an jima ka furwa gudu. Aisha. Wato ne gidan mu ne ce kawo kan wannan waje. Ba dan komai ba sai dan saboda tunda kake baka taba yin show da yake wannan ba. Ina tunanin baka taba ganin gu wadda ya tara mutane kamar haka. To karka yi tunanin mutanen nan za su tsorata ka ko ta kaza ka saka tsoro ko kuma a ce kaga ba za ka iya ba. Sannan kuma wannan show idan ka yi shi shine zai baka damar ka wuce nan gida Najeriya sai kasar waje. Saboda haka karka yi tunanin girman shi ko kuma mutanen da za su taru domin kai ka burge su. Idan ka suke ka faɗi ko ka kayar wa kanka ka zama zero sai ka sake daga sabon kare ka. Kai Aliyusha! Kiyaye rayuwarka. Ka kiyaye rayuwarka domin na lura kana ƙoƙarin ka shiga gonata. Na gani da ido na kana ƙoƙarin ka ƙwace na ƙidar ɗani to ba ka isa ba.
kokari ya kake ina so sanar da kai wani abu da baka sani ba idan na ƙara ganin ka da dace ba sai na sa batar da kai sai na sa wulakanta ka maroki da kai mawaki in ban da kai ina kai ina latifa ka makalewa yarinya to ka sani latifa ta fi karfin kaskantaccen mutum irin ka ba kuma zai tasiri a zuciyarka Mustafa har yanzu na kasa fahimtar abin da kake so ka faɗa zaka fahimce ni idan ka ji kana ban kwana da numfashin ka kai wai kai mun baka yana so yayi to nan ne da kike tawala da kanka a kanka ba ita take bin shi ba yake wulakanta ta ko saurara ta baya yi me haka bashi a shirye na zo zo mu ci ni ne mai ɗan jagaliya a shirye na zo mu ci yanda kai ma kake ɗan jagaliyar ba Shin azamatakewa ta dake na taba furta miki wata kalma ta so ko kuma ke kin taba furta min kalmar so babu to me dalilin da sauran ki zai zo studio na har cikin studio na ya ci min mutunci har yana yi min gargadin cewa idan ban rabu da ke ba zan iya rasa rayuwata Mustafa idan shine sauran ki shi nake da Dan Allah Aliyu sha kai hakuri. A rayuwa na ina kyamar da mutum ne zai dogarta ka. Kuma na alƙawarin zan dau mataki akan haka. Insha Allah ka ba zai sake faruwa. Kai hakuri. Shikenan. Zan koma studio ina da ayyukan da ya kamata. Bana kai na sai da zakara idan iyayen gidana sun koma zan koma amma idan ba su koma ba nan nan kamar jiya gaskiya ne ni ku iyayen gidana sun riga sun koma Mustafa ka gaggo ka canza kodaranka kana shiga wani da ba ta haka ba Menene dalilin da saka daga cewa yau shi mutunci? Saboda ina kokarin yarda da muradi na. Muradi? In haka ne ne kina muradin ka muradi banza muradin mofi. Latifa furcin kenan fitar da sautin fifita da shi akai na. Menene gaskiyar haka? Haka kaje kuma haka yake. Aliyu shi yafi kamar taba da mutunci da daraja ido na. Mawaki Mawaki mai cikakken baiwar da baka da ita tunda har yana kokarin sace zuciyar da kasa ta cikin baya Samuwar aminci a gare ka na nufin ka je ka ba shi hakuri.
ko da hakan ne nufin na fata ta rana. Latifa, ki faɗa abin da ke cikin ranki kai tsaye. Kina da girman daraja a wuri. Wannan wata irin magana ce zaki zo min da ita irin wannan lokacin. Wannan ya samo asali ne tun ranar farko da na fara ganin ka a gurin bikin birthday dina. Tun a wannan lokacin na baka matsayin masoyi kuma jagoran zuciya. Latifa, kina da muhimmanci a cikin rayuwata. Kuma kin yi min karamci. Na gode da dukkanin irin karamcin da kika nuna min a rayuwata. Zan iya karban kowace irin bukata kika zo da ita. Amma ban da wannan. Me yasa wannan ba za ka samu daga gurin ka ba? Saboda ba shi da wani amfani karban soyayya wata ƴa mace. Matukar Zainab tana da rai. Zainab. Wai wacce ce Zainab din nan ne? Soyayya dan kallon hausanin labari sashen makallatan soyayya shi bangaren kallon rikicin gida mai yaji wani hange Farida za ta yi wanda zai danne hangen mu wannan abu shi yake min ciwo ke damu kuma ina ganin abin nan zai ta bibiya ta har ƙarshen rayuwata Tsararren shirin wasan kwaikwayo na rubutaccen labarin rayuwa. A cikin rayuwar sai aka bangaro wani sashe mai zance da ƙarfi. Ku kalli yanda yake da ƙarfin zancen nasa. Shirin ranar wanka kenan kuke kallon nuni da irin guzurin da ya taho muku da shi. Allah ya isa tsakanin ka. Yanzu ne ka tabbatar mana cewa kai mace amana. Ka ci amana ta. Na zan saka rayuwata. Kai ci wannan.